fara jan hankalinka rarara me ya sake jan hankalinka ka kuma zagin injiniya da Tarabi'u Musa Kwankwaso baya ta kai baya ta wanda yake ta kai mutanensa muhimmai jigajigai ba sa ta kai ba sa ta wanda yake ta kai me yake burge ka a harkar neman abinci hauka ne a harkar neman abinci babu lissafi duk mutumin da zaka je gurin sa kai mu'amala da shi in yaga ka zagi wanda yake gaban sa ba zai yadda da kai ba domin ya san shi ma in ya matso zaka zage shi billahi allazi la ilaha illa huwa rantsuwar dan musulmi rarara ka gama zagi injiniya da Tarabi'u Musa Kwankwaso billahi allazi la ilaha illa huwa rarara ka gama zagi injiniya da Tarabi'u Musa Kwankwaso billahi allazi la ilaha illa huwa rarara ka gama zagin injiniya da Tarabi'u Musa Kwankwaso a wannan karan akwai mataki na doka da kuma na shari'a. Wannan maganar da nake ba na ji abubuwan daga bakunan mutane da yawa wanda za su ɗau mataki na shari'a a wannan karan, don haka duk abin da ka gani a ƙwaryar cin tuwonka mu mun yi kara, al'umma sun yi mana kara, amma kai baka da kara, baka da ta ido, baka da kunya sam a harkarka, baka da mutunci, baka da kima, baka da daraja, baka da martaba. Allah Ubangiji ya tsare mu tsakanin mu da kai dan arzikin Annabi Muhammad. Dukkanin neman abincin da muke ba ma fitowa mu kaskanta wanda ko ba ma tare da shi, ba ma zagin mutumin da ko ba ma tare da shi dan wai mu samu abinci. Ka yi kokari ka samu abinci ta hanya mai kyau ba ta gurbatacciyar hanya ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.